بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أغودية والله سبحانه وتعالى ديساك هذا عمود ما سوصوراره دكلمو تونن كفان ونن قدن تلبيجي مي البركة شي قبدا كراتمو cikin wannan littafi mai suna sharh usul al-iman wadda al-sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ya wallafa in ba amanta ba a darasin mu da ya gabata mun tsaya ne daidai inda muke bayani kan gabar da malami yake cewa al-imanu bi kulli ma yakunu ba'da al-maut imani da dukkan abin da zai kasance bayan mutuwa ma'ana a bangare ne na abin da ya shafi al-imanu bil yawmil akhir sai malami yake cewa yana daga cikin abin da imani da ranan karshe ya kunsa imani da duk abin da zai kasance bayan mutuwa misalin fitnatul qabari fitina na qabari mun yi bayanin sa za mu tashi daga bangare na biyu shine azabul qabri wa na'imihi malam yace na biyu ba azabul qabri wa na'imihi fa yakunu lidh-dhalimina min al-munafiqina wal-kafirin qala allah ta'ala walau tara idh-dhalimuna fi ghamarati al-mauti wal-mala'ikatu basitu aydihim أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون وقال تعالى في معالي فرعون النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب ما لم يكي تشوى bangare na biyu azabul qabri wa na'imihi azaban qabari da kuma ni'iman qabari ni'imar azaban qabari yana kasancewa ne ga azzalumai da kuma munafikai yana kasancewa ne ga azzalumai da munafikai da kuma kafirai malam yace Allah subhanahu wa ta'ala yace walau tara idh-dhalimuna fi ghamarati al-maut da zaka ga azzalumai a lokacin da suke cikin magagin mutuwa wal mala'ikatu basidu aydihim mala'iku kuma suna shimfida hannayensu ga waɗannan azzaluman suna ce musu akhriju anfusakum ku cire ranku ku bamu al yawma tujzauna azabal huni a yau za a sakanka muku da azaba ta wulakanci بما كنتم تقولون على الله غير الحق ندق أبن دكوك كسن شكونا فقع قع الله سبحانه وتعالى وديك بانقس كيابا وكنتم عن آياته تستكبرون دكوما أبن دكوك كسن شكونا إي نجر من كيدن غنال آيوين الله سبحانه وتعالى ما لم يتش وقال تعالى في آل فرعون ubangiji ta'ala yake fada dangane da abin da ya shafi mutanen fir'auna yake cewa annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya wato musu mutanen fir'auna ana bijirto musu da wuta safiya da maraice a cikin kaburburan su wa yawma taqumu sa'atu a ranar kuma da za a yi tashin alkiyama adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab za a shigar da mutanen fir'auna azaba mafi tsanani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ana bijirto musu da azaba safiya da maraice sai kuma ya ce a ranar tashin alkiyama za a shigar da mutanen fir'auna azaba mafi tsanani to wace azaba ce ake bijirto musu da ita safiya da maraice ita ce azaban kabari Allah shi ma na tsari malam yace wa fi sahihi muslim min hadithi zaid bin thabit anin nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala falawla alla tudafinu lad'awtu allaha an yasma'akum
من عذاب القبر الذي أسمع منه. ثم أقبل بوجهه فقال: تعوذ بالله من عذاب النار. قالوا: نعوذ بالله من عذاب النار. فقال: تعوذ بالله من عذاب القبر. قالوا: نعوذ بالله من عذاب القبر. قال: تعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. قالوا: نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. قال: تعوذ بالله من فتنة الدجال. قالوا: نعوذ بالله من فتنة الدجال. wannan hadisi hadisi ne da yake cikin sahihi muslim daga hadisin zaid bin thabit daga annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daban ina jin tsoron kada ya zamanto ba za ku dinga bis neman matanku ba da na roƙa muku Allah madaukakin sarki ya jiyar da ku daga azabin kabari irin yadda nake ji to amma abinda yasa bazan roƙi Allah madaukakin sarki ya jiyar da ku irin abinda nake ji na azaban kabari ba shine tsoran kada ya kasance jin wannan azaba da za ku yi na kabari ya hana ku bis na mutattunku sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya juye fiskansa sa'annan sai ya juye fiskansa ya ce ku nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga wuta sahabbai suka ce muna neman tsarin Allah madaukakin sarki daga wuta sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga kabari daga azaban kabari ku nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga azaban kabari sahabbai suka ce muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga azaban kabari annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga fitina wanda ya bayyana gare shi da wanda ya oya sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ce muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga fitina wanda ya bayyana muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga abinda ya bayyana na fitina da abinda ya boya sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga fitinan dajjal sahabbai suka ce muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga fitinan dajjal muhallu shahid a wannan hadisi shine fadin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daban ina tsoron kada ya kasance ba ku bis na mamatanku ba da na roƙa muku Allah ya jiyar da ku daga azaban kabari kaga wannan hadisin ya tabbatar mana akwai azaban kabari malam ya ce wa amma na'imil qabri falil mu'minin as-sadiqin amma ita ni'imar kabari tana kasancewa ne ga mu'mine masu gaskiya qala Allah ta'ala إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون الله سبحانه وتعالى يقول للي وقتن دسكي إيماني إن الذين قالوا ربنا الله للي وقتن دسكي تأوبين جم وشيني ألا ثم استقاموا سأن سكي صيوء كان حك سكي سامو استقاما كان الله سبحانه وتعالى تتنزل عليهم الملائكة ملائكو زاس دنگا سوكو واغليسو سونا چه مسو آيائم متوا ألا تخافو كدا كو جسو رن إنازا كو فسكنتا ولا تحزنو كدا كو يبك انشكين أبند زاكو بلي وابشرو بالجنة منا مكو البشر دا الجنة التي كنتم توعدون ود أكيمكو القورنت وقال تعالى فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم الله سبحانه وتعالى yake cewa yana bada labari na abin da yake kasancewa yayin da aka zo daukar rai mala'iku suka zo karban ran mutum da
yanayin da waɗanda suke jikin mamacin wanda aka ɗauka ransa suke tsintan kansu a ciki Allah ya ce falawla idza balagatil hulqum inama da lokacin da ran nan ta zo makoshi wa antum hina idhin tanzurun ko kuma kuna nan majinyata ƴan uwa kuna gani ga halin da mara lafiya yake ciki ana yanayi na mutuwa ko kuma a wannan lokacin kun zuba ido kuna kallo ba za ku iya komai ba ba za ku iya dawo masa da ran nan nasa ba Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum alhali mufa mu muka fi kusa da shi sama da ku walakin la tubsirun amma ku ba ku gani a wannan lokacin falawla in kuntum ghayra madinin yace me zai hana ina ma inda kun kasance wato waɗanda ina ma inda kun kasance waɗanda wato za ku yi hisabi ina kun kasance cikin waɗanda ma'ana za a ce su ne za su yi hisabi in kuntum ghayra madini ina waɗanda wato suka yi wa sakamako ina ma a ce wato kun kasance sakamakon nan ba gare ku yake ba tarju'unaha in kuntum sadiqin yayin da muke fidda ran ku ku yi kokarin dawo da ran idan kun kasance masu gaskiya ma'ana falawla in kuntum ghayra madinina da kun kasance wato mutane ne waɗanda ba za a yi muku hisabi ba kuna ƙareta tashin alkiyama kuna ƙareta ni'iman kabari da azaban kabari to tarju'una ku dawo da wannan ran in kuntum sadiqina an kun kasance masu gaskiya fa amma in kana min almuqarrabin amma in ya kasance kuma kun kasance cikin masu da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala masu biyayya to ai zance yayi kyau farauhun wa raihanun wa jannatu na'im wa jannatu na'im ba komai za ku kasance ba sai ku tsinci kanku cikin hutawa da kyakkyawan abinci da zama cikin wato a manya-manyan abin da ya shafi ni'imomi na aljanna haka Allah maɗaukakin sarki ya tsara to wannan aya Allah yana bayyana mana ga halin da wanda za a karɓi ransa yake ciki ko kuna kallo ba za ku iya maidawa ba in kuna ƙarfi tashin alƙiyama da gaske kuna ganin ba za a muku hisabi ba to me zai hana ku dawo da ran sai ya ci gaba da rayuwa amma ba zai iya ba malami yake cewa har yanzu wa anil bara bin azib radiyallahu anhu anna annabiy sallallahu alayhi wa sallam qala fil mu'min idha ajaba al malakain fi qabrihi ينادي مناد من السماء صدق عبدي فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة قال فيأتيه من روحها وطيبها ويفسخ له في قبره مد بصره رواه أحمد وأبو داود في حديث طويل malam yace hadisi ya zo daga bara dan azib bin allah madaukakin sarki shi kara masa yarda lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama yana fada dangane da abin da ya shafi al'amarin mu'minai yake cewa idan aka bi su ne mutum a kabari waɗannan mala'iku suka zo suka yi masa tambayoyi ya ba su amsa daidai cikin kabarinsa to me kira zai yi kira daga sama cewa bawana yayi gaskiya ma'ana cikin amsoshi da yayi wa mala'iku yayi gaskiya saboda haka a buɗa masa daga aljanna a sanya masa tufafi irin na aljanna a buɗe masa ƙofa zuwa ga aljanna ya kasance da ƙamshi da abubuwa na aljanna duka suna zuwa gare shi sai a buɗa masa kabarinsa iya ganinsa to wannan hadisi malam ya kawo shi ne don ya nuna mana wato tambayoyin da ake wa mutum a kabari in kuma ya amsa ga irin ni'iman da yake tsintan kansa a ciki in bai amsa ba kuma akwai azaba da yake samu Allah shi kare mu to sai malami yake cewa wal iman bil yawmil akhir walil iman bil yawmil akhir thamaratun jalilatun imani da ranan karshe
akwai riba da fa'ida da yake bamu masu yawa masu girma minha daga ciki al'ula fa'ida ta farko ko samara ta farko ar-ragabatu fi fi'li ta'ati wal hirsi 'alayha raja'an li thawabi dhalika al-yawm ar-ragabatu fi fi'li ta'a idan mutun yayi imani da ranan tashin alkiyama yayi imani da cewa in ya mutu za a tashe shi to hakan zai sa yayi ta kwadayin aikata ayyuka na alkhairi zai sa ya doge da ayyuka na alkhairi domin me zai doge akan ayyukan alkhairi domin yana neman lada wadda a ranan da aka tashe shi nan zai samu kyakkyawan sakamako zuwa aljanna ba zuwa wuta ba malam yace athaniya samara ta biyu cikin imani da ranan tashin alkiyama ar-rahbatu min fi'lil ma'siya war-ridha biha khawfan min iqabi dhalika al-yawm mutun zai kasance yana gudun aikata zunubi saboda me ya yadda da cewa akwai ranan tashin alkiyama in ya aikata zunubi akwai ranar da za a bashi sakamakon zunubin nan to war-ridha biha ya yadda da wannan rana mai zuwa shi yasa yake gudun aikata zunubi domin tsoron kada a kama shi da azaba a wannan rana ta tashin alkiyama sai malam yace athalitha fa thamara ta uku tasliyatul mu'min amma yafutuhu min ad-dunya bima yarju min na'imil akhirati wa thawabiha wannan wato bangare na imani da ranar tashin alkiyama na nuna mana yadda ake rarrashin musulmi a lokacin da zai mutu ya bar duniya cewa wato ya karya ji tsoron ina zai je kada ya bakin ciki na abin da zai bari saboda haka ana bashi hakuri a karya damu da abin da yake ganin zai bari a duniya a'a akwai wani abu na ni'imar lahira mai yawa da zai samu a ranar tashin alkiyama shi yasa kake ganin idan mutum ya sake ransa yana ta aikata aikin zunubi yana zalunci yana kisan kai yana zubar da jini yana khiyana ko a jikinsa sai a ce wane kaman bai yi imani da ranar tashin alkiyama ba wane kaman bai yi imani da lahira ba ai imani da lahirar shi ke sawa mutum ya dinga aiki na kwarai don samun lada a ranar tashin alkiyama samun rashin imani da lahira ko rauni cikin imani da lahira shi ke sa mutum ya yi ta aikata ayyuka na zunubai Allah maɗaukakin sarki shi tsare mu sai malam yake cewa waqad ankara al-kafiruna al-ba'th ba'da al-maut za'imina anna dhalika ghayru mumkin malam yace haqiqa kafirai sun yi inkarin tashin alkiyama bayan an mutu suna raya cewa hakan abu ne wanda ba zai yi ba tashin alkiyama ba zai yi ba sai malam yace wa hadha za'amu batilun dalla ala butlanihi ash-shar'u wal-hissi wal-aql malam yake cewa wannan abu da kafirai suke rayawa mummunan abu ne haƙiƙa alƙur'ani haƙiƙa shari'a da idonmu da kunnenmu da hancinmu da bakinmu da hankalinmu sun tabbatar mana da akwai tashi bayan mutuwa malam ya ce amma min ash-shar' abinda yake nuna mana ga Allah maɗaukakin sarki zai tada mu bayan mun mutu faqad qala Allah ta'ala abinda ke nuna mana in an mutu za a tashi daga bangaren shari'a faqad qala Allah ta'ala za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir malam yace abinda yake nuna mana a bangaren shari'a idan an mutu za a tashi fadin Allah subhanahu wa ta'ala za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu kafirai sun raya a ransu cewa ba za a yi tashin alkiyama ba Allah ya ce kul ka faɗa musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama bala wa rabbi ina rantsuwa da ubangijina latuba athunna da sannu za a tashe ku ranar tashin alkiyama
ثم لتنبؤن بما عملتم سأنن كما أباكو لابار أيوكا دكوكا أيكتا عن الدنيا وذلك على الله يسير أتادا قرانا تاشن القيامة أباكو لابار أبن دكوكا كسن تكوكا أيكتا عن الدنيا أبو نيمي سوكي وجان الله سبحانه وتعالى ما لم يتي وقد اتفقت جميع الكتب وقد اتفقت جميع الكتب السماوية علي حقيقة كتب السماوية لتتفند الله مدوكا كنسر كي يسوكر لسوجة سما دوكا سني اتفاق إذا أقرانا تاشن القيامة ما لم يتي وأما الحس أما أبو نحسي قنم دا wato jinmu da dandanan da bakinmu yake dandanawa duka da abinda hancinmu ke shinshina duk yana tabbatar mana da cewa akwai ranar tashin alkiyama malam yace faqad ara Allahu ibadahu ihya al-mauta fi hadhihi ad-dunya wa fi surati al-baqarati khamsatu amthilatin ala dhalika malam yace abinda idanuwanmu ke gani shine Allah madaukakin sarki ya sa mun gani mun ji kunnan mu ma ya ji idanuwan mu sun gani bakin mu ya dandana hannun mu ma zai iya tabawa Allah ya nuna mana yadda Allah ya nuna mana misali dangane da bayansa yadda yake tada mutane bayan sun mutu Allah ya buga mana misalai ɗai har guda biyar cikin suratul baqara yadda Allah madaukakin sarki yake tada mutum bayan ya mutu malam yace al-awwal na farko al-mithalu al-awwal misali na farko qaumu musa hina qalu lahu lan nu'mina laka hatta nara allaha jaharatan fa amatahum allah ta'ala thumma ahyaahum wa fi dhalika yaqulu allah ta'ala mukhatiban bani isra'ila wa idh qultum ya musa lan nu'mina laka hatta nara allaha jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون كون kasance kuna karanta tashin alkiyama to ga abin da idanunku ya nuna muku ga wani abu nan da ya faru a zamanin annabi Musa alaihi salam Allah ya ce mutanen annabi Musa suka ce wa annabi Musa alaihi salam ba za mu yi imani da kai a matsayin annabin Allah ba har sai mun ga Allah uri da muzu ido da ido sai Allah madaukakin sarki ya kashe su sai kuma Allah ya raya su cikin haka sai Allah yake cewa su mutanen annabi Musa banu Isra'ila bani Isra'ila Allah ya ce musu wa idh qultum ya Musa ka fada wa mutananka lokacin da suke al'ummar annabi Musa suke cewa annabi Musa lan nu'mina laka ba za mu yi imani da kai ba a matsayin annabin Allah hatta nara Allah jaharatan har sai mun ga Allah ga daga ido da ido da ido kuri da muzu fa akhadhatkum as-sa'iqatu sai Allah ya sa tsawa ta kame su wa antum tanzuruna kuma kuna kallo suka mutu tsawa suka mutu a dalilin tsawa idan ku ya nuna za ku taba ku ji ba su numfashi kunnan ku bai ji numfashin su ba Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum sai kuma muka tada ku ku mutanen annabi Musa alaihi salam la'allakum tashkuruna ko za ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala to gashi nan sun kaina tashin alkiyama bani Isra'ila Allah ya kashe su ta hanyar tsawa sun mutu idan mu ya idan wannan al'umman annabi Musa sun ga mutuwan su kuma Allah ya rayar da su to wanda yayi wannan me zai hana kuma ya tada mutane ranar tashin alkiyama malam yace al-mithalu thani misali na biyu fi qissati al-qatil alladhi ikhtasama fihi banu isra'ila fa amarahum Allah ta'ala an yadhbahu baqara fa yadribuhu bi ba'dihha liyukhbiruhum biman qatalahu wa fi dhalika yaqulu Allah ta'ala wa idh qataltum nafsan فَدَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا ضَرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ مالن يچه مثالي نبيو مثالي نبيو شيني بني اسرائيل اكسر وان متمن وان دا بني اسرائيل سكا كشي هر ينزو دي متانا النبي موسى
عليه السلام da suka kashe mutumin sai kuma suka yi ta sabani kowa yana ce ba shi ya kashe shi ba ba shi ya kashe shi ba suka yi ta sabani akan wanda ya kashe sai Allah ya musu umarni da su yanka saniya in suka yanka saniya su dauki wani bangare na saniyan su bigi mamacin da shi to zai tashi ya ce musu wane shi ya kashe ni shikenan Allah ya ce wa id qultum ya Musa ka tuna musu lokacin da annabi Musa alaihi salam yake tare da mutanansa suke cewa wa id qultum ya wa id qataltum nafsan lokacin da mutanan annabi Musa alaihi salam suka kashe rai fadara'tum fiha suka ta sabani wajen wanda ya kashe wannan rai din wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun Allah madaukakin sarki shine mai fitar da abinda kuka kasance kuna boyewa ya ku banu Isra'ila faqul nadribuhu bi ba'dha kace musu subigi wannan mamacin da wani bangare na saniya kadhalika yuhyi Allahul mauta kamar haka Allah yake rayar da mucacce wayurikum ayati kuma yake nuna muku ayoyinsa la'allakum ta'qilun ko za ku kasance masu hankali Allah madaukakin sarki ya nuna cikin waɗannan kisoshin haka yazo cikin kissan waɗanda suka fita daga garin su suna gudun mutuwa sama da su dubu su ma Allah ya kashe su ya rayar da su haka kuma cikin kissan wanda yaje yana shige wani gari ya ga garin wato a mace yana ganin garin a wannan gari ya riga da ya musu da mutanansa Allah ba zai rayar da su ba Allah kuma ya rayar da su shikenan na biyar kissar annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da yace Allah ya nuna masa yadda yake raya mutacce Allah madaukakin sarki ya umurce shi ya yanka tsuntsuwa ya rarraba namar ya raba naman kuma ya kira suka sake haduwa bangare bangare har zunzun ya sake haduwa duk waɗannan ababe biyar misalai biyar suna nuna mana yadda Allah madaukakin sarki yake me yake raya matattu Allah madaukakin sarki ya gatar da mu lura da yanayin lokaci zamu hakura anan in Allah madaukakin sarki ya kai mu majalisi na gaba zamu dora daga yadda muka tsaya والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته